ba ka son a yi maka abu karka yi wani. Mun cire sarki su musulmi da su musulmi kore daga Kano. Ra'ayin mu ne haka muke so mu yi kuma haka muka yi. Mun ji daɗi, mu yi san mu yi farin ciki, mun yi murna, mun yi kaɗe-kaɗe, mun naɗa sarakuna guda 5 namu sababbi. Muna murna muna farin ciki, mun naga musu manyan riguna. Mun kawo dokuna mun ɗora su akan dokuna mun kawo ci gaba a ƙasa. Mun raya Kano ta kudu da sarakuna guda 3. Sarkin Rano, sarkin Ƙaraye, sarkin Gaya. Mun tafi Kano ta kudu ta arewa mun kai sarkin Bichi. Kano santara mun ayi Aminu Ado. Mun raya gari. An tafi masallatan goma an inganta su, asibitoci an gina hanyoyi, an daina zuwa cikin gari a cushe wajen hawa. Na rari suna rano, na gaya suna gaya, na Ƙaraye suna Ƙaraye, na Bichi suna Bichi, na Kano suna Kano. Yau mun samu sabon gwamna ya ya ƙara da mu, ya ce ba su gani. Kuma haka ya kamata ya kai imara, mu ma haka ya kamata mu saurara mu gani. Mun gani kuma ga ta kasance haka muka yi. Ko mutum yana so ko baya so, in ba ka sana da kijar ta maka karkata da ta kowa. Ka lallaba uwar kowa, duk sanda ka lallaba uwar kowa sai lallaba ta ka. Amma kada ki tsohon wani, to naka ko a rubu ka sahi, wallahi ya fito da shi a raba. Baka da wata dabara. Iyaye sun koya mana duk abin da zamu yi a duniya ne in ba ma son abu karmi wani. Yanzu ko abin da kuka shuka kuke girma. Shi muka gaba, shi muka gaba. Shi ne. Ko zai san gaba. Sai dai a surutu a gaba. Asara kawai da muke yi mutanen Kano guda 2 shi. Su mutanen Kano. Rashin haɗin kan shugabanninmu. Yanzu kaga abin da zai baka takaici a nan nake faɗa da kai nake shirin nake cewa a kiyaye ganduje. A kiyaye ganduje. A nan sai ka dauka duk da cewa ko da magana ji ku bashi yana ku bashi Allah dan gawo ni mutumin da yake kudi ne ni da yadda duniya saboda haka zance na ba ma zai tasiri ba to yanzu ya kunkusa ake nema yau CC da ICPC in ta ga kunkusa kama hayati ta ba da dole su jiya ta ba da dole su karan jiya ta ba da dole su karan jiya wacce shekara 4 ganduje yana kare mutuncin kunkusa da nasa zai fa ka gan shi a wajen taro ya zai koma in ba zauna lafiya da yadda ake neman ganduje a Kano je kotu ai ringa neman kwankwasa kenan a Najeriya je kotu to ai neman su sun ce ɗan kwankwasiya sun ce ba aibu bane ba an neme shi ya je ya bada bayani to yanzu kai tun da nake shirya da kai na taba cewa neman ganduje aibu ne ni aibun da na faɗa ba ganduje ba ne da shi kadai ba a nemo ganduje a nemo kwankwaso a nemo kowa ma ka taba gwamna to muna zargin ka a lokacin ka ba mu ga kaza ba ba ita ce kai ma a lokacin ka da bar kaza ba kai ma ku dawo da su yanzu ka ga dan arzikin da yake hannun su haka za ta karba in an karbi na gandiji yin aka yi tafi yan kwankwasiya suka yi tafi sai a karbe na kwankwasa gobe sai yan gandijiya su yi tafi asara ake ko riba amma gwamnonin bauchi da suka sace kuɗi suna nan kalau na zamfara da suka sace kuɗi suna nan kalau na sakkwato da suka sace kayan sakkwato suna nan kalau na kano da suka sace suna nan duk inda ka zaga in ka cire ɗan kanan nan da gefe-gefen nan kaduna da ake tada kuwa kowa ya ci mulki in ba na wannan abu na gwamnan nan na wannan gabanin jasun nan ba nasarawa gasa ibra nan ne zaɓa wannan ya haɗe kasan shi ma gandu bai ta bai ai kaga tsoho ne aikin gaske gandu na Allah gandu na gogo a wannan sun gaya maka amiru a kewa ganduji wallahi amiru sanda nake wa kwankwaso ba so ne na san zuciya ba sanda nake wa ganduji ba so ne na burge mutane ba ba don son zuciya nake son ganduje ba duk sojojin ba na son su don arzikin su kai shaida ne amiru in ina son kwankwasa don arzikin sa a sai in shi in ina son ganduje don arzikin sa sai in bi bayan abin da yake so ko mummunan sa ban taɓa goyon bayan ganduje akan mummunan abu ai yana kuskure kuma ina cewa a'a yau ita ce fa ta kasance yau sun koma marmara ci dan uwanki ganduje da gatararsa kullum ina wasa kwankwasa da gatararsa kullum yana wasa mahauta su danna shanu abbatuwa su gyara nama a ci nama su kuma suna neman gurin su
da gatararsu. Wannan gatarar na Kwankwaso da Ganduje, in Kwankwaso ya kawo tsara abba sai ya same ni, ka sani idan Ganduje ya kawo tsara sai ya same ni din da nake magana ka dauke ni ne a madadin talakan Kano. Duk talakan Kano in Kwankwaso ya kawo tsara sai ka Kwankwaso ya same ni da gatarar nan. Duk talakan da yake Kano in Ganduje ya kawo tsara sai ya same shi. In ka cire kalilan a cikin mu marasu imani da suke ganin faɗan ne arziki, domin karancin imani ne wannan. Faɗan nan da shi za mu rayu, faɗan nan da shi za mu samu, faɗan nan sai an yi za mu samu, faɗan nan sai yi za mu kula. Daga ɓangaren akwai shi kowanne ɓangare. Su ke nan dai su ne dai munafukai, su ne Bahaushe yake cewa kabal ko? Su ake cewa kabal ko? Wannan da sa shugaba da ruwa mu fara sa farin da zuba shi. In da zai yi daidai ma mu hana shi, ya yi namu ya ban nasa. To wannan kuma zuwa na yana matsayin su daban. Mu ba na ciki, ba na ciki, ba za mu shiga ciki ba kuma. Ba za mu goyi bayan shugaba akan ta'addanci da barna ba. Yanzu wannan abin da ke faruwa cutar da Kano ne. Duk inda yanzu ne ya amfani Kwankwaso ne ke so gaban shugaban kasa a buɗe mutumin Kano. In dai ba a daina wannan rigimar ba, a wannan shirin nake gaya ba. Ya ai Kwankwaso an ce da shi su take mai takara wallahi bai sa ba. In dai ba a daina wannan rigimar ba, ka rubuta ka ajiye wannan rigimar ta Kwankwaso da Ganduje in dai ba a kashe ta ba. Ba wai Kwankwaso ya yi takara a Najeriya ba. Shi ya ce da kuma ya sai fallin. To ita ko sun bashi. Na faɗa na kuma faɗa. Ganduje yana daga cikin wanda yake kare mutuncin Kwankwaso a baya. Duk rigimar nan da suke ya dole a tona ta Kwankwaso ba. a baya. A baya. To yanzu ba ya Yanzu da ya fara gara hannunsa ba fara gayyatar Kwankwason ba. a yanzu ba hannun gani. Ai na taɓa shirya da kai ba daɗewa a nan kwanan nan aka dinga neman Kwankwason a biliyan goma ta biliyan goma. Ganduje ni da shi yace da ni ba za a kuma kiransa ba. Me yayi biya na bashi oho. Akan da wannan biliyan goma kuma gayyatar Kwankwaso ba. Ni san Ganduje yana taimaka Kwankwaso wajen tsaro. Amma yanzu da ta kwaɓe Kwankwaso ya tabbatar Ganduje ya tabbatar ranar Ganduje ya fara nema abokin mutuwa ba kowa ya gano. In ya gano fa zai mutu. Ko da suke so su raba shi da jam'iyya ana nan za a raba shi da jam'iyya. Har yanzu. Har gobe. Idan aka raba Ganduje da jam'iyya ya rasa abin ne. An cire mar fuka-fuki. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ai tsola ba gudu sai yaki. Wato ka san irin shi kwartan nan da ake yi wato irin mai yarfafin nan da tura suke ɗanye su yanzu. Ba na son in ce maka komai alihu, amma wallahi in Ganduje ya rasa abin yi a Najeriya ya zama Kwankwaso ya sa a gaba da abba gida. To ba abin yi kuma ina zai sa Kwankwaso gaba masa. Wato ba za ka gane ba, amma bari maka wani misali. Yanzu ai muna da wata ta'adda a jijiyayi, ai rashin abin yi ne. Yanzu ɗan ta'addan nan namu na dokar daji da Allah ya sa suna da abin yi a Amuru. Wani ko sai da rike da yayi in kace da shi zo da jijiyaji jeji ne ki da na basu ba na ba. Zo da je na kashe mutanen ƙauye kaza mu kulle wuta ba na ba. Ko sai da rike ki. Saboda shi a gurin su wannan ai hauka ne. In ko yarsa abin yi ba. Kaga wannan matasa suka rufe abin yi ba shi ne wala bayan farko a Najeriya ba. Rashin aikin yin matasan nan ba shi zai koma daji ba suka gora da gari. Su je su dukka su sace ka. In ba da abin yi a gari za a cika za da su yi aure suna da muhallin su kana da naka wa za su kama. Yanzu shi Ganduje ya ce ya rasa abin. Wallahi ran da Ganduje ya rasa abin yi ka gani din nan. Wallahi ya ni kai na kai kuma akwai wani abu da baka sani ba. Da hadarin Ganduje ne kama ta saba. Yanzu wannan duk wannan. Na rantse da Allah gwagwannin da kake kallo ba mace mace da kamar maza ce. Kaga gwagwannin wallahi Allah ne gatan Ganduje amma gwagwace gatan Ganduje. Ko kai ka samu wannan matar. Wani abu ka zo da shi yanzu fa. To ni dai na san yanzu gwagwa in ta sa ka a gaba tana da bukata in malamin da kasar nan zai kare za ta kare abin da take da shi. Duk inda za ta zo ta ce a min kuka gurin Allah wane ne wallahi sai an saurara. Ka kusan Allah da yake, ka san Allah da yake ganin girman masu abuwa, ka san yadda Allah yake girman masu abuwa, ka san yadda Allah yake girman masu roƙonsa. Yanzu ba hayani yake yi ana zancen a kamo Ganduje ya zo Kano zai ƙarin bayani ana neman Ganduje zai zo Kano Ganduje sai ya ce kaza
gandu da kaza